To za ka zo nan ka zaɓi yaren da za a dinga fassara ma, wanda za mu bar shi a turanci. Nan kuma za ka zaɓi yaren da shi ne za a fassara, yare na biyu kenan za mu bar shi a Hausa domin wannan gwaji na yanzu. Za ka tafa wurin da aka ce tap to enter text, wato ka taɓa nan domin ka shigar da abin da kake so a fassara ma. To za mu shigar da turanci tun da so muke a fassara mana shi da yarenmu na Hausa mai albarka. To bismillah, za mu tafa what is your name? What is your name? To shi kenan gashi nan ya rubuta mana menene sunanka, kamar yadda ake gani a screen gashi nan. Menene sunanka? Slater. To alhamdulillah.